manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara ba a bashi ba, sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar ta aka bashi wannan damar. wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa adinani fazuru al-qubura, don haka ku ziyarci kaburra fa innaha tudhakkiru al-maut, tana tunatar da mutum mutuwa. a wajen ziyarar kabari ba a tantancewa tsakanin wanda ya mutu akan musulunci da wanda ba akan musulunci yake ba. ziyara ta izina ba ziyara ta addu'a ba. ziyarar da zaka je ka yi wa na cikin makabartar addu'a shine zaka ziyarci a kabari na mu'minai, amma in ziyara ta izina ta ka dau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowanne ba kabari. wata bata an anas fi sahih, ya tabbata daga Anas dan Malik Allah kara masa yarda a cikin sahih Muslim anna rajulan qala ya rasulullah, wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah aina abi, ina mahaifina, qala finna, yace na wuta. falamma qafa da'ahu, yayin da ya juya baya ya tafi sai ya kirawo shi fa qala inna abi wa abaka finnar, mahaifina da naka suna wuta. waɗannan hadisai duk hadisai ne sahihai, malamai da dama sun ruwaito su, ba kawai Muslim ne ya ruwaito hadisin ba. Nasa'i ya ruwaito hadisi, Abu Dawud ya ruwaito hadisin Kitabul Janaiz, hadisin Abu Huraira yana cikin Sunan Abi Dawud. haka nan Nasa'i a cikin littafin sa Al-Mujtaba ya ruwaito hadisin, har ma ya masa babu ziyarati qabril mushrik, babin da yake nuna halaccin a ziyarci kabarin wanda ba musulmi ba, wanda ya mutu yana shirka. sai ya kawo hadisin Abu Huraira da muka karanta, ista'zantu rabbi an astaghfira li ummi. Imam Ahmad a cikin musnad ɗinsa ya rawaito shi, al-Hakim al-Mustadrak ya rawaito shi, Baihaqi a cikin Dalail an-Nubuwa ya rawaito shi, limamin masu fassarar al-Qur'ani al-Imam al-Tabari a karkashin tafsirin waccan aya ta suratu Tauba, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, ya ruwaito waɗannan hadisai gaba ɗaya. limamin masu tafsirin duniya wanda ya fara rubuta tafsirin al-Qur'ani bil athar, shine farkon wanda ya fara rubuta tafsirin al-Qur'ani ta hanyar dogaro da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta hanyar dogaro da maganganun sahabbai da tabi'ai. tafsirin sa har zuwa yau babu kamar shi, sama da shekara 1000 ya rubuta wannan. al-Baghawi a tafsirin sa ya rubuta wannan, tafsirul Baghawi ya rubuta wannan. tafsirin Zadul Masir da Ibn al-Jawzi ya rubuta, ya kawo wannan hadisi a karkashin tafsirin wannan aya. Ibn Kathir a tafsirin sa tafsirul Qur'an al-Azim ya kawo waɗannan hadisai a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. kai ba ma ahlus sunna tsantsa ba, har yan bid'a, ruhul bayan na Ismail Haqqi, an san ruhul bayan tafsiri ne na wani bakin dan bid'a, wato a yan bid'a amma shi da faffe ne, da faffan dan bid'a. hanya ne na taɓa ganin tafsirin da yake da bid'a mala, kazantar ba magana. ruhul bayan na wani baturke ne, amma shi irin maganar wahadatul wujud din nan kamar ma ita ce tafsirin Qur'ani. maganar cewa kowa Allah ne, ai shi kamar ma ita ce fassara al-Qur'ani. bini ya tabbatar da ita, duk inda ya zo wata aya sai ce to wannan ma tana nuna wahadatul wujud. shi irin kawai ai ta raba allantaka abin da sauki a musu, a gaskiya a tsantsan tafsiri, amma maki kuma ya kawo wannan tafsirul Khazin. ai kusa al-Khazin da kaji kasuwa ana sai da shi, duk yan bid'a suna karanta shekara da shekaru ana bi ta kansa, shi ma ya tawa. banda littafan hadisi wannan tele su Tabarani su waye duk sun kawo hadisi. wannan shine kusan magabata suka sani, ba a san wani abu sabanin wannan ba sai da addinin ya fara zama bako, ake yi wa addinin wani karatu daban
ba irin wanda salaf suka yi masa ba ma wanda ya fi rikirkicewa a matsalar wannan kamar Suyuti. Duk abin da ka ji babatun da in bid'a yau suke ta yi akan wannan matsalar, duk abin da za su faɗa a cikin littafin Suyuti suka shi da ya ta rubuce akan wannan. Suyuti Allah ya ji kanshi da gafara, malami ne da ake karanta littattafansa a fahimta a kuma ƙaru, ba ma inkarin falalarsa a babin ilimi. Ya rubuce da daman gaske, to amma yana da kwashe-kwashe, shi yasa har wasu ma suke masa